Ƙungiyar ta Amnesty International ta koka ne game da abin da ta kira musgunawa da ƙuntatawa da ta ce ana yi ma fursunoni a gidan yarin na Kutukale, inda ta ce ba a kula da lafiya da abincin bakin su. Ƙungiyar ta ce wasu iyalan fursunonin da dama sun tabbatar mata da haka, inda wata mata ta shaida cewa sama da shekara ɗaya da aka kama mijinta a gidan yarin na Kutukale bata taba ganin sa da idan ta ba, hatta lauyansa bai samu ganin sa ba. A cikin rahoton nata, ƙungiyar ta Amnesty International ta ambato wani babban hafsan soja da ake rike da shi a gidan yarin na Kutukale bisa zarginsa da yunkurin juyin mulki a ƙarshen watan Maris na shekara ta 2021 na korafin cewa an ƙi kula da lafiyarsa ga rashin kyakkyawan abinci, duk da lauyansa ya tabbatar musu yana fama da tsananin rashin lafiya. Musa Cangari dan gwagwarmayar kare hakkin jama'a ne da ya taba zama a gidan yarin na Kutukale. Shi dai ya kamata a kiyaye 'yancin bil'adama ko'ina. Na farko ya kamata a ce mutane suna samun abinci da sauransu, a kula da lahiyarsu, ya samu ziyarar iyali da sauransu. Ba a ce ba a walakanta bil'adama a kai shi wani matsayi. Wannan abu ne na asha sosai, kuma ya kamata a yi hatara. Za a iya cewa dai gwamnatin ta Nijar na da masaniya game da matsalolin gidan yarin na Kutukale, domin a ranar 11 ga watan Maris din nan hukumar kare hakkin dan adam ta ƙasa CNDH ta gana da Prime Minister ƙasar ta Nijar, inda ta shaida masa cewa akwai buƙatar a dubi yanayin da fursunonin gidan yarin na Kutukale ke ciki. Sannan ko a ranar jiya wata tawaga ta mayan jami'an ma'aikatan ministan shari'a musamman masu kula da harkokin gidajen yarin ƙasar ta Nijar sun ziyarci gidan yarin na Kutukale domin tantance gaskiyar lamarin.